Allah wannan baki naki zan sake shi. Caje uwarki. Ni to baba ya zan yin caje in nan gaskiya ba nan caje ta ba wallahi. Uwar ta ki ba za ki iya caje ta ba. Ba ran caje. To ni ai na caje ta. Ni ne ya. Yawa ga. Bashi. Yawa. Ware da ware. Jangan ni kau. Bash. Duba abin da ta diba. Barauniya. Ba ki ta da uwarki ba. To ga abin da uwarki ta yi. Ka san ki ta diba. Allah ka san ki. Wallahi ni ba ka so na ta iba ba ka ban ka so na baba. Baba ka ban ka so na. Wai ni ce barauniya ko kunya baya ji. Ba za a ji kunya. Yar mara mutunci. Mujam. Ka rinka hawa ya ka ce farayi, ni na tsotsewa.